kuma sarkin askarin ya kula harshensa wazirin sarkin aska ga wata ya masa wuka a cikin shafi da haɗe da ka san murni ka san maka da gari gari ka san ka san maka da maroka da masu motsa baki da ba mu je da gwamnan numfashi To ga mafanin ya balla rodi shi ba. Ga shi nan a matsa masa gefe. Ban masa shi. Ga Ali nan zai balla wuka shi ma. To Ali ya dan balla wuka a kawo shi kai. To abu da fili za a ji kirarin babba. Abu da mana fili, abu da mana fili. Abu da mana fili. Abu da mana fili, abu da mana fili. To ba ba fa iya majalisi za ka yi. Kai ma yau sai ka amsa mana. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ni bai takama da shehu Aliyu Harazimi wallahi bai takama da shehu Ibrahim Iyas bai takama da Annabi Muhammadu na gode shagari an gwada mu na gode Thank you.